na fara. Ga magare ka babu sumi balle da bara. Mun yi imani Allah kai ɗaya ne abin bauta. Cutar corona virus Allah ka tsaida ta. Komai da yayi tsanani Allah ke da magani. Cutar corona domin gani yau ita ce ke ta razani. Yara da manya na kuka cikin wannan zamani. Allah muna bidar sauki kai ke da tallafi. Cutar nan a duniya ta zaga ko'ina. Mu gyara halaye don mu kusanci rabbana. Sarkin da ya yi cuta shi zai yi maganinta. Astagfirullah, astagfirullah Allah. Cutar da babu magani duk ta tsayar da walwala. Kuka muke a zamani kowa ya ɗaura alwala. Bautar mu za mu dai gyara ko da magani da allura. Mu koma ga Rabbu ne mafita ɗan mama don kwan kuke ta kira. Cuta ga Rabbi ta zo ta sai mu taro mai ta bidar afuwa. Domin salar mu ce zinubai mun tara muna ta yi da yawa. Haɗa kai mu roƙe shi Rabbi cutar ka kai yayewa. Domin corona na illatar ga bayan ka har muna mutuwa. Rabbi yayewa. Mun shige a cikin wani hali Allah ya fe mu. Mun ɓata dukan tunanin makarkado munin ɗabi'unmu. Domin Rasulun manzon maza ka yi mana ilahu sarkinmu. Ka fitar da mu a cikin gangan cuta ta corona da kanmu. Ya Allah mun tuba, Allah mun tuba, ya Allah mun tuba, Allah mun tuba. Wasu na faɗin cutar corona babu magani mai duba. Mu buɗe cikin Kur'anin mu mu bincika mu yo ganewa. Kowace cuta da magani Rabbi ya yi saukarwa. Mu koma ga Allah shawari na Rabbi Allah mun tuba. Cutar corona jarabawa ce daga Allah ya ba. Mu yawaita istighfari gun Allah babbar hanyar tuba. Mu kiyaye aikata aikin asha shawara ta zan so mu karɓa. Cutar corona virus ta game duniya. Allah gare ka muna tuba sarkin mu daya. Saki mahiro kun ba wasa ga magare ka ya ilahu mun tuba. Ka yayi annobar da ya zaga duniya kai ne ka kage shi ba wani ba. Domin Rasulullah wanda ya karbo sallah a gare ka mai namula. Ya Allah kan sa